Tunda sojoji suka kifar da gwamnatin Bazum a ranar 26 ga watan Juyakin 2023 sun ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 5 na sahiya. Sojojin sun rusa dukkanin hukumomin da ke ƙarƙashin gwamnatin Bazum. Bayan hakan zanga-zanga ta ci gaba da gudana a birnin Yamai. Akwai ɓangaren masu zanga-zanga da ke goyon bayan gwamnatin da aka hamɓarar, yayin da wasu ke zanga-zangar goyon bayan kifar da gwamnatin. Wasu fusatattu daga cikinsu ma a ranar 27 ga watan Juyakin 2023 sun yi kace-kace da ofishin jam'iyyar PNDS tarayya a birnin Yamai. Sun ƙona motoci tare da yin ganima da waɗansu kayayyakin wurin. Amma da nan ne mijin ta bakin ɗan ƙwairo ya ce, babban abin da ya haifar da hakan, tsarin mulkin jam'iyyar PNDS tarayya da ta kwace sama shekaru 10 tana gudanarwa a ƙasar shi ne ya addabi mutane har ya kai su ga bango. Yayin da shi ma ɗan iya ce akwai sarƙe-sarƙe da abubuwa da dama da zuciyarsa take gaya masa, cewa ya yi babban abin da ma ya fi ɗauka masa hankali, yadda sojin da suka kifar da gwamnatin Bazum suka kwace tsawon lokaci sama da awa 48 ba su sanar da shugaban mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ba, wanda hakan ya ja 'yan ƙasa sun fara cece-kuce a kai, da ma raɗe-raɗin cewa akwai sarar zomo a kaba. Amma da yake washe garin bayan juyin mulkin ma, ministan harkokin wajen ƙasar na gwamnatin Bazum Hasumi Masa'udu ya bayyana wata kafar yaɗa labaran ƙetare cewa akwai sarwar rina a kaba. Amma a ranar 28 ga watan Juyakin 2023, kwamandan dogarawan fadar shugaban ƙasa Abdurrahman Tani ya bayyana a matsayin shugaban rundunar sojin da ta kifar da gwamnatin ta Bazum. Tun zamanin shuɗaɗɗiyar gwamnatin Isufu, Abdurrahman Tani shine kwamandan sojojin fadar shugaban ƙasa. Da yake magana a talabijin ta ƙasa, ya ce halin rashin tsaro da ƙasar ke ciki na ɗaya daga cikin abin da ya sa suka hamɓar da gwamnatin ta Bazum. Tuni dai sojojin sun sa cikkunan waɗansu 'yan siyasa sun ɗuri ruwa a ƙasar, domin sun ce faufafo sun soke duk waɗansu ayyuka ko tarukan siyasa a ƙasar, har sai baba ta gani, wato sai abin da hali ya yi. Yanzu haka dai ana cikin halin taka tsantsan a ƙasar, domin sojojin ma da kansu da suka yi juyin mulkin ana yi masu waɗansu kutse-kutse, saboda bayan sun ayyana dokar ta ɓaci da ma hana shiga da fita a ƙasar, sun sanar a cikin wata sanarwa wani jirgin ƙasar Faransa ya kutso da ƙarfin tsiya a cewarsu.